Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Tsegumi a cikin masana'antar Kannywood. A halin yanzu ana nan ana ta tsegumi tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab na irin abubuwan da aka ga suna yi na hotuna da kuma bidiyoyi da sauran mu'amalar da take tsakaninsu da wannan sabuwar jaruma Ummi Rahab. Mutane dai a har yanzu suna so su ga wai shin Adam A. Zango da Ummi Rahab menene a tsakaninsu da zaka ga wani lokacin suna yin wasu bidiyoyi ko kuma su yi wani hoto da zaka ga sun jingina da juna ko kuma kaga sun yi hoto sai ka ce maharamar shi. Sanin kowa ne Ummi Rahab ba maharamar Adam A. Zango ba ce, amma zaka ga suna yin wasu hotuna ko bidiyoyin da zaka ga sai ka ce ƙanwarsa ce ko kuma wata 'yar uwarsa ta jini wacce babu aure a tsakaninsu. Ba mu san ɗaukar da suka yi wa junan nasu ba tsakanin Adam A. Zangon da Ummi Rahab, ko sun ɗauka cewa tunda dai akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu ko meye ma za su iya yi. Ba su san cewa a halin yanzu ana nan an zuba musu ido domin a ga iya gudun ruwan abubuwan da suke yi a cikin masana'antar ta Kannywood. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.